Nan ma dai makonni uku bayan riftawar ramin haƙar ma'adanai a Galkogo da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger, sama da masu haƙar ma'adanai 30 ne kawo yanzu suke maƙale a cikin ramin, kamar yadda 'yan uwansu da kuma mazauna yankin suka faɗa. Rahotanni sun ce masu haƙar ma'adanan suna aiki ne a ramin mai zurfin mita 400 mallakin kamfanin Africa Minerals and Logistics Limited. A lokacin da ya rifta ya danne su a ranar 3 ga watan Yuni a sakamakon mamakon ruwan sama. Hukumomin 'yan sanda sun ce mutane 20 ne suka makale a ramin, a inda aka cece 6 daga ciki da ransu, a inda kuma 'yan uwan mahaƙa ma'adanan da kuma mazauna yankin suka dage da cewa mutane 50 ne suka makale a cikin ramin. Mazauna yankin sun yi ikirarin cewa su ma mutane 6 ba 'yan sanda ne suka cece su ba, da kansu Allah ya taimake su suka kubuta kafin ramin ya kammala riftawa gabaki ɗaya. Rahotanni sun ce a tashin farko ƙoƙarin ceto mahaƙa ma'adanan da hukumomi da kuma manajan aikin haƙar ta ma'adanan Alhaji Isyaku Ibrahim ya gamu da cikas saboda rashin kayan aiki, sai dai rahotanni sun ce a yanzu hakan an ci gaba da amfani da hannu da tebur da kuma manjagara wajen laluban waɗanda suka makale a cikin ramin haƙar ta ma'adanan. A nan ma dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki ma'aikata 400 a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar domin gadin makarantun firamare. Gwamnan ya sanar da hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce matakin wani ɓangare ne na ci gaba da aiwatar da ayyuka domin dawo da ƙimar ilimi a jihar. Gwamnan ya ce za a ɗauki ma'aikatan ne daga kowace ƙaramar hukuma domin su tsare sabbin azuzuwan da za a gina da kuma tabbatar da lafiya da tsaron malamai da ɗalibai. Haka zalika gwamnan cikin wata sanarwa da ya bayyana ware kuɗi fiye da naira miliyan 4,000 domin gina sabbin azuzuwa a makarantun firamare da ke ƙananan hukumomi guda 44 na jihar.